Thank you.
and not a day like Baba, Arena, Sophia Baba. He never saw your hands. When I see him, you have to catch up. Never the hand of anyone in the face. Where's the daddy? Where's the rest? Garbuakarpe. Hey, put them on the other person. Ah, mas eu começo a cada uma na mamãe já vai.
Ya fi shafa asalin wutan. Ka ni ban yanke bidiyon ba. Ai, ko kai ke na da su wallahi sun amma wutan da su. Garguwa ya yi auta.